Raliya, kin cutar da kanki sannan kin ha'ince ni da dukkan ahalina. Kukan da na sani ba zai taɓa gushewa ba a cikin zuciyana. Na yarda da ke da dukkan tarbiyyar da na baki kafin mi ban kwana. Yanzu ta ya zan ƙara yarda da wani har na iya bashi amana? Ki sani na so ki karatu ne bisa wasu 'yan dalilai na. Mamanki shaida ce akan ba zan taɓa mantawa ba da wata rana. Lokacin mun je asibiti wani likita namiji shi ya karɓi unguwar zoman Raliya na. Wannan dalilin ne ya sa na cimma kaina burin sai kin yi karatu ko bayan raina. Amma yanzu da rayuwata nake kallon abin da ya fi ƙarfin ɗaukar idona. Wai yau a ce ɗiyata Raliya zan buɗe ido ina kallonta da abin kunya a gabana? Maimakon ki baiwa addini gudunmuwa sai a ce keke ya karsa a cikin gidana? Na san kin yi hakan ne saboda rashin amsa ƙudurinki da na yi na kan raya sunnan manzona. Wannan shine sababin da ya sa kika jefa kanki kan layin 'yan gugar zana. Daga yau karki sake kirana da sunan nan wanda kike kirana da shi na abbana. Zan ci gaba da baiwa Hauwa kulawa a matsayin wanda zan jibance ta da dukkan lamarina. Ke da ita a da duk ina mahu kallo a matsayin guda na 'ya'yana. Amma yanzu ta canza zani, ita ce ƙwallon ƙwal guda a gona. Na gode wa Allah da ya nuna mun halinki na ɓoye wanda ya bayyana. Wanda ba dan shi ba da ba a san iya inda ta'asar taki za ta tsaya mana. Ɗaukar hukunci ya zama dole domin ga wasu ya iya ya zame masu izina.